Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka saba kawo muku wannan shiri namu na ba maraya sai rago a yau, kuma kamar yadda muka alkawarta muku satin da ya gabata mun ce za mu kawo muku rabe-rabe na jari bola. Su jari bola din nan abinda ya sa muka gaya muku suna da rabe-rabe da yawa. Wasu a cikin bolan nan idan dai aka ce muku bola ita ba abinda ba a kawo a cikinta. Ana kawo leda, ana kawo karafa, ana kawo mafitattun takalma, ana kawo mafitattun sutura, ana kawo kwalabe, ana kawo abubuwa burjik gashi nan duk abin da ya dace da bola ana kai mata kayanta. Wannan fanni za mu kawo muku kwalabe. Shi kuma wannan rukuni na jari bola shine wanda wani yake tattara kwalabe. Kwalaba dai wacce kuka sani ta lemo, ta turare, ta koma menene inda sunanta kwalaba ko gilashi, to shi kuma a nan jarinsa yake. Shi kuma yake tattara su, yake tara su dala-dala, tsibi-tsibi kamar yadda za ku gani idan muka kawo muku, yake kuma siyarwa da kamfaninnukan su. Wala Allah me suke yi da shi, me suke yi da shi, Allahu a'lamu, sai shi kuma da yake cikin wannan. Amma kan mu bata muku lokaci, bara mu ja ku mu tattauna da wanda yake yin wannan sana'a don sanin yaya sana'a take, yaya kuma take a wurinsa, wurin rufin asiri, wurin dan abin kashewa na yau da kullum. Saboda haka sai ku biyo mu don jin yadda wannan rukuni na jari bola yake. Jama'a assalamu alaikum, ni ne Usaini Muhammad wanda aka fi sani da Jarine. An haife ni a Kabo local government. Na fara sana'ar leda, sannan na dawo harkar kwalba, saboda ita ce mafi akasari mutane ba sa ɗibanta da yawa, ba kowa da kowa ne yake ɗibanta da yawa ba, saboda gaba ɗaya ina jin mu uku ne muke ɗibanta. Yasa ganin na fi samun ta ne, yasa na haƙura da komai na dawo ɗibanta. Sai yanzu wannan kwalba kamar da take a nan haka, za a kwaye ta, za a kai ta kamfani, za su saye ta, sannan su ƙara buga wasu kwalaban daga ciki. Sannan suka ƙara yi wasu, sannan su ƙara dawo mana da su dai. To haka ake ta tafiya da ita. Kamfani suna zuwa nan su siya, wani zubin kuma ana kai musu can ma su siya. Tunda kamfanin anan ne kusan, yana Kaduna ne kamfanin. Ana kaiwa Kaduna, kuma ana kaiwa nan kamar kusa nan Dakata haka. Nan ma dai nan ne shalkwata ma dai gaba ɗaya dai mu anan Kano. Sana'a alhamdulillah, saboda ana ci ana yin sutura, ana taimakawa yan uwa. Kako sana'a alhamdulillah. To alhamdulillah, gaskiya a harkar bola harka ce mai wahala, saboda duk gaskiyar ka ba ga da gaskiya in dai kana harkar bola. Ko da gida ɗaya kuke da mutum, in dai ba ita harka kake ba, idan ka je ka dawo zai tunanin kayan wani ka ɗauko ka siyar, kai amfani da wannan damar. Kuma duk wanda yake a nan gurin dole haƙƙinsa ma yake ci a nan gurin. Kamar yadda ciyaman ya biya muni a baya, sai an zubar muke ɗauka, to haka komai ma a nan sai an zubar ake ɗauka. Amma kamar wanda suke yawo suke higa cikin gari suna neman kayan, su ya kamata su ji tsoron Allah, su kiyaye kar su taɓa kayan wani. Idan an jefar su ɗauka, idan ana buƙatar abu mutum kar ya ɗauka, saboda ko da ka ɗauka ka yi buƙatar da wannan abun, babu inda zai kai ka. Ba zai sa ka arziki ba, sai dai ma ya ƙara ma talauci, tunda ba haƙinka ba ne. Idan ku haƙinka ne, Allah zai iya wa abin albarka fiye da yadda kake tunani, kuma Allah zai ƙara buɗa ma sanadiyar haka. To ga munan riba ce mu a gurinmu. To amma idan ka taɓo na wani aka biyo ka, to ba a biyo ka ba, ana zargin ka, balle an biyo ka. Zargin ka fa ake, ka tafi a ganka da buhu, zargin ka ake, kana zaune a guri ɗaya ma zargin ka ake. To amma ya kamata mutane su rinƙa mana adalci. Mu ba ma ɗaukar su da komai, amma mu zargin da suke mana su ji tsoron Allah. Idan mutum baka kama shi da kayanka ba, kakkai mai zargin ya ɗaukan ma. Ya kamata kuma da kuke magana da mutane, ya kamata kuma ku ɗan rinƙa tura musu wannan bayanan.
masu harka kaza ane musu zargin kaza ane musu zargin kaza. To amma ya kamata mutane ku fahimce su, tunda ku kuna mu'amala da mutane iri da iri. To wataƙila wani in ya ji haka shi ma zai ga na kusa da shi, na kusa da shi zai ga na kusa da shi, da haka abun wannan abu ya riga gucewa. Amma idan kuma ba ku sanar da su, wannan abun fa zai ta ɗori ne, zai ta ƙaruwa ne. Ina ganin kamar shekara 10 da suka wuce a baya ka taɓa biyo nan ai, ba kowa lokacin. To amma kaga shigowar mu nan, Allah ya kawo zaman lafiya nan fiye da yadda mutane suke tunani. To amma 'yan tsirarin mutane suna kawo ƙorafe-ƙorafen cewar ma mun takura musu. Kuma waɗanda suka san abin da suke yi, idan aka tashi za a yi mana kamar wulaƙanci, su ne suke ruwa suke zigi suke cewa da hanyar nan ana yin kwace, ana yin fyaɗe, ana abubuwa marasa kyau. Amma sanadiyar dawo waɗannan bayan Allah wannan abubuwan da sun wuce. To shi mutum idan bai fahimce ka ba, a ko ina zai iya ɓata ka. Duk kirkin ka mutum in bai ga kai wannan kirkin ba, sai ɗauke ka mutumin banza ne. Duk shahancin ka da rahin kirkin ka idan baka yi a gabansa ba, zai ɗauke ka mutumin kirki ne. To mu dawon mu nan an samu ci gaba sosai ga wanda suke da tunani fa, amma saboda ina ganin duka ba a yi sati guda ba ma mun zauna a gidan mai unguwa na wasu na ƙorafe cewar wuta ta dame su waye. To amma da aka je su manyan unguwan da suka san abin da suke yi, nunawa suka yi wannan duk abin da ake muku fa abin nan ba haka bane. Mu mun san muhimmancin zaman ku anan, kuma zaman nan da muke anan ba wai zama muka yi aka ba. Gwamnati ta bamu zaɓi mu da koma wani guri koma wani guri muka zaɓi nan gurin. Ka ku wani ƙaramin takaddiri, ɗan ƙaramin wani ƙwaro ko wani ƙadangare, haka bai isa ya kore mu daga nan gurin ba. Wanda gwamnati ta kawo mu dole ita take da haƙƙin za ta tashe mu. Yanzu mai ɗiban leda, kaga ba zai so a kunna wuta ba. Mai ɗiban kwali ba zai so a kunna wuta ba. Mai ɗaukar roba ba zai so a kunna wuta ba. To don mai son ƙarfe shi kaɗai zai danna waɗannan? Haka ba zai danna waɗannan ba. Ai da muka je can muka yi musu bayani muka ce mai ɗiban leda zai so wuta ta kama? Suka ce a'a. Aka ce musu mai ɗiban takarda zai so wuta ta kama? Suka ce a'a. Mai ɗiban kwali fa? Mai ɗiban roba fa? Suka ce a'a. Saboda muka ce musu to wuta, mu wuta ba mu muke kunna wuta ba. Allah ne kaɗai ya san wanda yake kunna wuta. Ba mu ne muke kunna wuta ba, saboda kaga kwanakin baya nan gurin ya kama da wuta, amma lokacin da aka dinga kawo sharar gobara ta sabon gari, ita ce ta addabi bolar gaba ɗaya ta kama. To amma ƙarshe suka rinka cewa an kunna wuta, hayaƙi yana damun su. Muka yi musu bayani wuta ba mu muke kunna ba, idan mu ne muke kunna wuta ku zo ku ga kayan mu gaba ɗaya makamashi ne. Saboda idan aka kawo shara kamar haka, kowa zai tona abin da zai ɗauka ya ɗauka a ciki. To dan abin da za a rike yanzu anan in aka tattare babu abin da za a zubar a ciki, komai ana so. To ta yaya zaka in ka kona me zaka dauka a ciki? Haka babu abin da zaka dauka a ciki. To mutane fahimtar mu ne ba su ba fahimce mu bane. To amma muna ta nuna mutane su tsaya su fahimce mu. Kuma mu anan kewayen gaba daya babu wanda zai kama da korafin cewar an daukan mai abin sa ya zo ya ganshi a gurin mu. Ƙarya yake yi. Ba wanda wani a nan kewayen maƙotanmu ko ya ce yau an mai wulaƙanci, babu shi. Ƙarya yake. Mun san zamantakewa na rayuwa, babu wanda zai ce mun ci mutuncinsa a nan ɓangaren gaba ɗayansa. Kaga ta nan ma mun samu riba. Kuma ko ba ma nan, ko da mun tahi Allah ya mana tahi daga nan gurin, dole su yi mana wannan shaida ko ba sa so ko suna so ko ba sa so. Tunda mutum sai ya ma za ka faɗa, idan bai ma ba dole ba za ka faɗa ba, sai dai kai mai ƙahari. To kiran da muke musu, wanda suke ganin mun takura musu, muna neman afuwa. Tunda ka san shi dan adam, wani abun ka sani ka yi baka sani ba, wani abun kana sani za ka yi shi. To amma muna neman afuwar su, duk wanda muka yi ba daidai ba a nan kewayen gaba ɗaya, muna neman afuwar sa yi mana afuwa, mu kuma mun musu afuwa. To kaga da ana yawan kame a nan gurin, ni din nan za a gudu na ce kar a gudu, saboda muna nan a zazzauna ma sai muka yi cikin bola da gudu, kudu sai na ce to a tsaya. Dan sandan da gura anan sai yace kai ne ka ce a tsaya? Na ce dole in ce a tsaya. Yace me hujja ka? Na ce hujja ta ko da kun kama ni kun kai ni police station, dole nan zawo.
tunda bani da gurin da ifa nan gurin. Shine yace oke haka ne, ce haka ne. Zai rike rigata na ce ai ba sai ka rike ni ba. Muka taho nan aka tara mu mun kai akalla mu 20. Ake ta lissafi kaifa kowanne sai ciya mu ice yana cikin kungiya duka sai aka gama to lokacin hannuna akwai datti zan dauki tsamma haka zan goge sai dan sandan sai ita roni da gora kamar yana tunanin zan gudu, yana ce ai ba guduwa zan ba. Mutumin da ka taro shi daga bola yace kar a gudu kuma dan ya zo nan waje zai dauki tsamma zai goge abu, kaga ai ba zai iya gudu ba kenan. Nace ba guduwa zan ba saboda na san duk abin da zai same ni anan duk daren dadewa idan dai ina raye dole sai na dawo nan. Muka san ko zan yi batanci ko ba zan yi batanci da gurin da nake a zaune ba. To wannan bayanin da muka yi musu shine kamar bayanin da ne muku haka ne musu. Gaba ɗayan mu aka ce da mutu aka sallame mu, nan take aka sallame mu. Karhe suka ce da mu ai kwamiti a dauki sunan mutane a je a zauna a police station a kasa ta a fefe irin ƙorafe-ƙorafen da ake kawo musu na waɗannan makwatan namu. Da aka yi musu bayani dalla-dalla suka ce to kun ga ana ƙorafin ku kaza, ana yi ƙorafi kaza, ana yi ƙorafi kaza. Suka ce amma tunda muke zuwa gurin ku mu taɓa samu irin wannan abin da ake faɗi a gurin ku ba. Muka ce to alhamdulillah mu ta wannan fuskar mun ci riba. Tunda kun zo da uniform, kun zo babu uniform. Duk abin da ake gaya muku ba ku zo kun tarar da shi a gurin mu ba. Tunda an ce muku mu barayi ne, an ce muku mu muna siyan kayan sata, an ce muku mu yan shaye-shaye ne. Nace da an kawo muku wannan ƙorafe-ƙorafen yace eh tabbas. Nace amma daga ciki babu wanda kuka samu daga ciki. Nace to kaga mu alhamdulillah kun ga ku mun samu hira ta fuskar ku. To wallahi wasu daga baya sai sha zuwa su ce da mu da Allah ku yi haƙuri. Akwai wanda yasa aka kama mutum 17 a nan gurin naira 7,700 aka biya beli. Kaga jikin shagunan can a can gurin yake amma saboda ina ganin alhakin mutanen mu ne ma yasa aka kore shi. Shi kuma zargin da yake a lokacin cewa an dauka mai batir na mota amma ƙarshe batirin ɗansa ne ya dauki batirin. Wallahi dattijan da kansa ya zo nan gurin yace dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Yace na sa an cuce ku, an ci zarafin ku. Wallahi ƙarshe ni nace wallahi ba za mu yafe ma ba. A lokacin ma ni bana gari. Nace wallahi ba za mu yafe ma ba alaji. Nace saboda ka sa an ci zarafin mu. Yanzu kai lissafin naira 7,700 mutum 17 ai kudin da yawa. Kai ƙarshe kamun hadda ciyaman. Shi ciyaman zuwa yayi zai tambaya. Ki tambaya akan me akai kamun shi ne suka ce shi ma ya je. Da suka je suka sallami ciyaman yace ba zai tafi ba sai har sai an bashi waɗannan bayan Allah. Shine aka ce ba za a bashi ba dole sai da suka kwana kowa iyayen suka zo suka belin sa. To kaga ita wannan kwalba ni wallahi ban taba cin wani magani da sunan cewar zan sha wani magani da cewar ko karfe kai ya ce ni ko kar a harbe ni da bindiga ko kar a caka mun wuka, wallahi ban taba ba. Kure tsarewar ubangiji ce isa kurin. Kuma idan ka yi dogaro ga Allah, Allah sai ya kare ka duk inda ka dosa. Wallahi ni tunda nake diban wannan kwalba ban taba rawanin da zai hana diban ta ban. Ban taba ban. Muna san Allah ne kuma mutane da yawa sun dauka magani ne, nace musu ba magani bane. Kai akwai man fol din da ya da ibo ne tun daga can bakin titi wata motar giyar ta fadi kwanaki. Yace da ni da Allah mu taimaka mu bashi maganin nan, nace wallahi yalla bai ma magani bane. Yace wallahi ba zai yadda ba. Saboda hannu ya ganin na diban kwalba ina zuba a kura. Nace wallahi Allah ba magani bane, kurin Allah kiyaye ubangiji ce kurin. Yace gaskiya ba zai yadda ba. Yace yadda ko da ba zai ba, babu yadda za a yi ka rinka diban wannan abar. Kuma yace da ni i duba hannuna yace da ni ai ba ma safa a hannunka. Nace wallahi ba safa nake aiki. Nace kurin Allah ne yake kare bawansa. Da nan gurin ba masu kwana a nan gurin. Amma yanzu akwai masu kwana a nan gurin. Sanadiyar da muka samu masu kwana a nan gurin saboda muna samun gobara a lokacin da ba mutane ba sa kwana a nan. Za mu rasa ta yadda wuta ta zo ta kama. Shi yasa muka yanke hawarar cewar dole a samu wanda za su ɗan rinka kula da nan gurin.
lokaci zuwa lokaci idan waɗannan sun kula da shi wannan ɓangare wannan sai su kula da shi wannan lokaci. Shi yasa muka samar da su. Ni ɗin nan na sha yin asara da dama a wannan gobarar da ake yi, saboda na gaya ma ni ɗan kabo ne. Na taɓa tuwo da kuɗi daga gida zan yi aiki da su a nan, to sai na manta na bar kuɗin a nan gurin. A ranar a daren aka yi gobara a nan gurin, a daren aka yi gobarar. A lokacin ko babu abin da muka ɗiba an banda gwangwanaye da suka ƙone gaba ɗaya gurin nan, sai da ya ƙone daga nan har can. Saboda a lokacin akwai miro ɗin mota nan da ya fara ƙonewa ma kamar wannan robas, ɗumin wuta idan taɓa miro ɗin. Waɗannan maƙotan namu suka nuna rashin mutunci, suna cewa ma sai an biya su mota, sai an biya su mota. Abin da ya kamar zai tsayi sai aka ce su kira mai motar. Mai mota ya zo aka nuna mai gobara aka yi, ya ga miransa ne ma ya ɗan lankwashe. Inyamuri ne, wallahi abin da inyamuri ne fito daga bakinsa cewa babu yadda za a yi mutum yana son kayansa ya ƙona. Ya ce ko da motar nan ta ƙone ya tabbatar ba za a ƙona mata yana sani ba, amma mutanenmu 'yan uwanmu Hausawa wallahi su suka yi su ci mutuncin mu kan wannan roban miro ɗin. Saboda a gobarar akwai wanda ya asara ta fita 200,000, ta fita 200,000, wani ya yi ta 100,000. Ga hinan dai mataki dai daidai jarinka, daidai kusan abin da ka rasa a lokacin. To amma Allah kan wannan roba da aka so a ci mutuncin mu. Wallahi in ya muri ne cewa ko da motar nan ta ƙone ya tabbatar ba za a ƙona mai ta yana ana sani ba. Muka yi godiya su kuma wanda suka yi mana wannan zargin, muka tura musu aniyas muka ce to ku zargin da kuke mana ku je, mun bar ku da mahaliccin mu gaba ɗaya. Inyamurin a lokacin ya ga an ƙara share guri, an ƙara zuba kaya a gurin. Yace saboda me za a ƙara zubawa a gurin kuma ya ƙone. Muka ce to oga ina za mu kai su. Akwai lokacin da ya kawo gyara nan yadda ya zo nan muka gaisa da shi, aka rasa ma ina ma aka sanyi. Shine yace shine mai mota wannan miro ya taɓa ƙonewa, sannan ma aka gane ma inda aka dosa ma. Aka gaggaisa gaisuwa ta mutunci. To amma a lokacin da mun jara waɗannan rigima za a yi. To kaga mu ta wannan fuskar sai muka nuna muka inyamuri ma ya fi bahaushen mu. Saboda a duk inda bahaushe yake a garin nan ya kamata ya kare mutuncin dan uwansa bahaushe, amma sai suka nuna wannan su ba wannan bane, ai ana sani ma aka yi musu wannan abun. Muka nuna musu ina tunda muke zaune da ku babu wanda zai ce mun ɗauki kayansa ko to ya za a yi mu kunna muku wuta har da dukiyar ku za ta tabu. A halin idan abin rahin daɗi ya same ku za mu zo mu muku jaje, idan na murna ne za mu zo mu muku murna. Mu ma yanzu haka idan abin rahin daɗi ya same mu za ku zo ku mana jaje na murna, za mu yi tare da ku. Yanzu fa an zama ɗaya ne. Yanzu duk irin wannan ƙananan zarge-zargen da ake yanzu duk ya ragu, ina ta raguwa. Saboda suna shigowa cikin mu muna shiga cikin su, suna fahimta mu muna fahimta su. A yanzu akwai wanda mun ɗauki yadda mun ba su, akwai kuma waɗanda ba za mu taɓa yarda da su ba. Alhamdulillah mun yi murna da zuwan ku, mun yi farin ciki da zuwan ku, saboda mu kamar zuwan ku gurin mu wani ci gaba ne a gare mu. Saboda mu dai yanzu kaga ba za mu iya zuwa mu biya kuɗi mu ce za mu shiga gidan rediyo mu bayani ba, saboda an aka ce da mu yan bola ne za a iya ce ma wani abin za mu ɗauko a ciki mu fito da shi. To amma da Allah ya kawo mana sauki kuka zo har gurin mu, sai dai mu ce alhamdulillah masha Allah la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah duka anan zamu nade tabarman wannan shiri, sai kuma wani sati in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu wani sati da rai da lafiya, da yake wannan harka ta jari bola tana da faɗi, za mu ɗan ƙara gusawa kaɗan, mu ɗan ƙara ganin wani rukuni muke da shi kafin mu nannaɗe harkar jari bola mu aje ta. Saboda haka ku biyo mu bashi wani sati mai zuwa in Allah ya yarda, za mu duba mu gani waɗanne rukunai muke da su wanda za mu iya kawo muku insha Allah, tare da ni Mahmud Muktar da Neji. A sha kallo lafiya, sai Allah ya ƙara haɗa mu da rai da lafiya a wani satin. Assalamu alaikum.